ya Rasulullah man abarru, wa zan kyautatawa. Wannan albir a nan gurin ba ana nufin iya biyayya ba kadai. Da yawa mu muka ce albir, aka ce birrul walidaini sai a dauka bin iyaye. Iyanan muke takaitawa. Bin iyaye sun ce da kai na bari, kar kai, ko ayi nayi, kar kai na bari. To iyaka nan biyayya ta tsaya. Akwai kuma maganar me suke so a yi musu na duniya. Suna son sutura, ba sa bukatar sutura din, amma ka kawo musu don su ce sun gode, don su yi maka addu'a. Suna bukatar abinci, ba su da wani abincin, ai ba iya abinci bane wanda za a ci a koshi. Akwai kuma abubuwan sha'awa. Yadda kake da kwaɗayi wani lokacin ka ji kana son wani abu, iyaye su ma suna son wani abu. To wata ran kai ma sai ka tuna ka ce kai, na ga abu kaza na ci ina so, bari in je in kai wa mahaifina ko bari in je in kai wa mahaifiyata. Watan al-ihsan ake nufi, kyautatawa. Duk wani abu wanda zai sa su yi farin ciki, su ji daɗi, ana cewa da shi albir. Wannan sahabi ya ce wa ya kamata na yi wa? Ƙala sai manzo Allah ya ce ummaka wa abaka, da babanka da babanka su ne akan gaba. Wa ukhtaka wa akhaka, da ƴar uwarka da ɗan uwanka. Kun ga nan ana nuna mana al-aqrabu fal aqrab, wanda yafi kowa kusanci da kai a duniyan nan babanka da babanka. Bayan babanka da babanka, wanda yafi kowa kusa da kai a duniya su ne wanka kaninka. To sannan sai manzon Allah ya ce wa maulaka alladhi yali dhaka. Maulaka a nan gurin ana nufin qarib, da kuma makusancinka wanda yake dab da waɗannan da aka ambata maka. Kamar wa kenan? Wan uba, wan uwa, kanin uba, kanin uwa. Haka ne? To waɗannan su ne dai zaka ga da kawana sai wani wanda kuke dab da su a kusanci na jini. Sai manzo Allah ya ce haqqul wajibun. Wato wannan biyayyar da wannan kyautatawa da aka ce ka yi wa waɗannan wanda aka lissafo maka mutum hudu, da kuma wanda suke da kusanci da su, aka ce haƙƙi ne wajibi. Watan ba falala bace, ba alfarma bace, dole ne kai. Wa rahimun mausulatun,